الرحيم والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين على سنته ونهج رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yau muna ranar Asabar 23 ga watan Shawwal shekara ta 1447 hijiran manzo Allah ziyara insha Allah su tabbata a gare shi daga Makka zuwa Madina, wanda shi daidai da 11 ga watan 5 shekara ta 2026 miladiya. A wannan masallaci namu mai albarka masallacin Halilu Getso Rijiyar Zaki birnin Kano, wanda muke karatun littafin Lu'lu'u wal Marjan na babban malami Muhammad Fuad Abdulbaki. Yau muka dawo hutu daga azumin Ramadan, muna wa 'yan uwa munna na mun yi sallah lafiya kuma mun dawo makaranta. Za mu dan tunatar da kanmu kafin mu koma karatu insha Allah. Malaci wa uhazzirukum wa nafsi min ittiba'i qudwati shaytan wal hawa wa la yaghurrannakum billahi al-ghurur wa la yaghurrannakum al-hayatid dunya fa amma qaribin yastahillu sururaha su'an wa yuhawwalu yusraha usra wa yulfa اجتماع شملها شتى ويرفع أصحاؤها مرضا ولا يركن إليها إلا الأغنياء الحمقى ولا يرضى بها ويطمئن إليها إلا الأشقياء البعدا حلالها حساب وحرامها عقاب ومتشابهاتها كتاب وبلوى سلمها هروب وإزها مسلوب وسلامتها أنقى أيها الناس أيها الناس أيها الناس اعتبروا بمن مضى واتئذوا بمن توفى أين المرسلون والأنبياء وأين الصحابة والأولياء وكلهم ساروا إلى رحمة الله. Malaki cewa uhazzirukum, ina jan kunnanku, ina gargadinku, wa nafsi, ina kuma gargadin kaina, min ittiba'i qudwati shaytan, kada mu bi hanyoyin shaytan. Duk wata hanya wacce za ta kai mu zuwa ga bautar shaytan to mu kiyaye ta. Ya zamanto shaytan muka sa a gaba ba Allah muka sa a gaba ba. Shan giya, zina, caca, alfasha kowace iri ce mu nisance ta. Wal hawa, mu nisanci kuma son zuciya, kada a same mu muna cikin masu son zuciya, mu dinga abinda ba abinda Allah ya ce ba, ba abinda Annabi ya ce ba, kullum kawai abinda ranmu yake so shi muke yi, kan mu zama cikin irin wa'innan mutane sai mu halaka. Ya zamanto damuwanmu shine kawai mu ci, mu sha, mu kwanta da mata, kawai shine abin da ya dame mu, kan mu zama haka. Wala yaghurrannakum billahi al-ghurur, kada ruɗe ku wanda yake yin ruɗi ya raba ku da Allah shine shaitan. Kada wanda ya yarda shaitan ya masa kururuwa a kunnensa ya hana shi bin magana Allah, kada wanda ya yarda a cikin mu. Wala taghurrannakum al-hayatid dunya, kada rayuwar duniya ta ruɗe ku, ta ruɗe ni, ta ruɗe ki. Wannan kyalikalan nata ba mai dawama bane. Fa amma qaribin, amma wanda yake kusa da duniya gashi ya same ta, ga gida, ga mota, ga mulki, ga mukami, yastahilu sururaha su'an, sai ka ga
an kore masa wannan farin cikin, ya zama mummunan lamari a tare da shi. Akwai ta dawo babu, lafiya ta dawo rashin lafiya, muƙami ya dawo rashin muƙami, tabbas ta dawo ɗarɗar. An gane ko? Wai hawulu yusraha usra, babu jimawa za ka samu sauƙin rayuwa ya koma tsanani. Da kana da aiki yanzu baka da aiki, da baka yi ritaya ba yanzu ka yi ritaya, da akwai yanzu babu. Ba wahala inda duniya ce. Wa yulfa ijtima'u shamliha shatta, idan kuma aka yi sa'a sai ka ga abin da ya tarwatse maka an tattara ma shi guri ɗaya a kusa. Da su wane ne masu gida, masu mota, masu mata, masu muƙami, yanzu kuma an kuma canjawa, yanzu kai ne mai gida, mai mota, mai muƙami, mai jin daɗi, shi kuma wancan gashi can sai dai a daga masa mu. Wayulfa asihauha maraba, babu jimawa sai ka samu asihauha masu lafiyar duniya, masu lafiya maraba sun kwanta asibiti ba su da lafiya. An san shi da lafiya, ga duniya a hannunsa, ga jin daɗi, yanzu yana kwance a asibiti, yana kwance a gida, sai dai a kwantar, sai dai a tayar. Duniya kenan. An san shi da lafiya, amma yanzu lafiyar babu, tafiyar ma baya iyawa, zama ma baya iyawa, bayan gari sai an kai shi an dawo da shi, fitsari sai an kai shi an dawo da shi, sai an kwantar sai an tayar, amma a jiya lafiyayye ne. Wayar Kano ilaiha walayar Kano ilaiha, ba mai karkata zuwa ga lamarin duniya illal aganiya ulhamqa, sai mawadata wawaye. Zaka ga mai wadata mai hankali baya karkata zuwa ga duniya ya dinga wulakanta bayin Allah, baya yi. Duk wanda Allah ya wa dukiya mai hankali kafa yake da bayin Allah, wannan da ka raina baka san me zai koma gobe ba. Kai kuma da ka zama hakan a wadata baka san me Allah zai zama da kai gobe ba. Allah ya yi wannan ya fi so nawa, mai gida ya koma yaro, yaro ya koma mai gida. Wannan ya faru ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Mai mukami ya sauka, mara mukami kuma ya hau. To kada ka zuwa ga duniya kana wulakanta bayin Allah. Yadda kake adawa da shi Allah ya baka, shi ma wannan yanzu gashi nan Allah ya bashi, da shi ne ɗan aiki a gurinku, da shi ne abin wulakantawa a gurinku. Wala yarda biha, kai ba mai yarda da duniya ya sallama mata, ya dinga kallanta baya kallon lahira. Wa ya dama innu ilaiha, kuma ya samu nutsuwa da duniya. Duk wasu filotai in aka yanka da nasa a gurin, duk wasu gidaje a unguwa da aka gina da nasa a gurin, duk wani gurin kasuwanci akwai jarinsa a gurin. Singa, Sabon Gari, Kwari, duk inda ake wata harka ya zuba jari a ciki. Amma a lahira bai zuba komai ba, ba abin da ya zuba a lahira. Ba mai wannan illal ashqiya ul bu'da, sai matsiyata da suka yi nisa da fada Allah. Za ka ga bai zira jarinsa a harkar lahira ba. A harkar sallah da salati babu shi a ciki. A kyauta da sadaka babu shi a ciki. A tausayi da jin kai babu shi a ciki. Bin iyaye babu shi a ciki. Taimakawa ‘yan uwa babu shi a ciki. Tausayawa makota marasa shi babu shi a ciki. Ba mai irin wannan sai wanda yake matsiyacin lahira. Gidan marayu a kusa da gidanka, an ce a taimaka, gidan zuba yake, ka kasa taimaka musu. An ce za a siyar, ka siye ka haɗe shi da gidanka. Allah ya kiyaye. Halaluha hisabun, mala yake cewa idan ka samu duniya, ta samu tana da kuɗaɗe masu yawa, ka haɗa kobo da taro sun zama abin da suka zama, to halaluha hisabun. A gobe kiyama Allah yana yi wa halal ne hisabi a gobe kiyama. In ka tara dukiya mai kyau, ka neme ta da jari na halak, kai ka san babu haramun a kudinka, babu kudin zalunci a kudinka, jari ya kai jari, an gama kuma lafiya. To a gobe kiyama irin wannan kudin ake wa hisabi. An gane ku? Irin kudin su ce na Abubakar, Sayyidina Usmanu, irin wannan kudaden sa Abdurrahman da dan Auf, irin wannan kudin masu kyau, su ne a gobe kiyama ake zama a yi hisabi a kansu. Wa haramuha iqabu, amma haramun din dukiya kuwa
azaba ce kawai, kar ka ɗauka akwai hisabi. Kuɗin haramu, kuɗin da aka same su ta hanyar zalunci, ta hanyar fasa ƙauri aka samu wannan kuɗin, to a gobe kiyama ba magana awo, kawai ɗan wuta sunanka. A kiyaye an yi shiru wajen ku ba a yaƙi, wai kuna cewa kuna lafiya lafiya, to wannan lafiya lafiya din a harkar duniya to yaƙi ne, an yaƙe ka, an cika da yaƙi, wai an zauna lafiya, kullum ana neman kuɗi, an manta da Allah, kullum sai hada aiki, ba a can ba a nan, wai lafiya lafiya. To a wannan lafiya lafiya din, to ya ɗarka take duniya, za ta fata maka lokaci garin tara ta, baka yi sallah ba, baka yi salati ba, baka yi ibada ba, sai ka sai gida a can, sai ka sai fili a can, sai gidan gona a can, sai canja mota, sai canja waya, sai kayan sa masu tsada, baka ankara ba, wuf ka faɗa kabari, an samu matsala. Wa izha masalukun, kuma izar duniya kowa ya same ta sai an kwashe daga wannan izar, ko shi wane ne shi, idan ya sama sai ya faɗo. An gane ko mun nisan jifa sai ya yi ƙasa. Wa salamatuwa an ka, kuma wai kubutarka a duniya, a ce wai wane ɗan duniya ne, ana ta labarin wane ɗan duniya ne, to an ka, in kana jin wani shirwa mai raba ka da rayuwa, to sunan wannan masu cewa kai lafiyayye ne, kai ɗan ƙasa na gari ne, ba musulmi na gari ba. Kun san akwai ɗan ƙasa na gari da musulmi na gari. Idan ka zama ɗan ƙasa na gari, to sunanka wanda shirwa ya wafce sai yadda Allah ya da yawwa. Amma ka zama musulmi na gari, ba ɗan ƙasa na gari ba, idan zai yi ka haɗa biyu, to alhamdulillah. Amma so da yawa duk ɗan ƙasa na gari za ga yana samun matsala a harkar lahira. Su masu gaskiya ne a duniyance, an yarda da su, masu gaskiya ne a duniyance, amma harkar Allah kuma ya mata fata-fata, ya ɓata harkar, ya ɓata wa kansa lahira, ya ɓata wasu ma lahirarsu. An gane ko? Ayyuhan nas, ya ku mutane, ayyuhan nas, ya ku mutane, ayyuhan nas, ya ku mutane, su uku ma da yake magana. Itabiru, a ɗauki izina, biman maza, da duk wanda aka ji labari ya wuce, a koma a yi ɗau izina a kansa, wana ya wuce a matsayinsa na malami, je ka bincika ya aka yi gama lafiya. Wana ya wuce a matsayinsa na babban ɗan kasuwa, ka je ka bincika ya aka yi ya gama kasuwanci, ya gama lafiya. Tsinuwa ba ta biyo bayansa ba. Wana ya shuɗe a matsayinsa na basarake, ka bincika ya aka yi ya gama lafiya, ake binsa da kalamai masu daɗi. Kai ma ka je ka bincika ka ji abin ya faru. An gane ko? Wa ta'izu biman tawaffa, kuma ka ɗau izina ga waɗanda aka je aka binne a cikin kabari, an ɗauki ransu, an binne su, ka je makabarta, iya kallon makabartar da kake iya kallon ka, duk mutanen garin ne a kwance a gurin. An gane ko? Malaman garin ne, masu kuɗin garin ne, matan garin ne, da ba dan an kwantar da su a kabari ba, da yanzu ba sunanka sarki ba, yanzu da ba sunanka alhaji wani ba, da ba sunanka mijin wance ba, saboda da wane yana raye, da yana kan wannan kujerar da yanzu kake a kanta. Da wane yana raye, da fulotin da aka yanka aka siyar maka, da ba a yanka an sai da shi ba. Da wane na raye, da baka auri matarsa ba. To ka dauki izina akan irin wayannan abubuwa da suke faruwa a duniya. Ainal mursaluna, in ji malam, wai ina annabawan Allah da aka aiko, ina suke? Irin sa annabi Nuhu, ina suke? Ina annabi Hudu, ina annabi Salihu, ina suke? Ina annabi Musa, ina annabi Harun, ina annabi Isma'il, ina annabi Ibrahim, ina annabi Ishaq, ina suke? Ainal mursalun kiya, ina shugaban halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya zauna a wannan duniya ma'aikin Allah tsawon shekara 23, ya kafa daula, ta yawata duniya gaba ɗayanta, ba ka jin murya kowa a wannan duniyar, daga ƙalar lahu sai ƙalar rasulullahi. An rayu gaba ɗaya, kowa yana ta harin Makka ko Madina ya je ya ɗebi haske a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan annabin shine farin jakada, ma'aikin Allah shi da ƴan uwansa ina yake? Wal anbiya'u, da shauran annabawa ina suke? An yi su a wannan duniya. Shi asali ma annabin farko shine annabi Adam. Ina annabi Adam?
baka wa kanka wannan tambayar? Ina su ma'aikin Allah fararen jakadu na Allah suka aikata abin alkhairi, duk abin da Qur'ani ya ce a aikata sun aikata na alkhairi, duk abin da Qur'ani ya ce a bari wanda ba daidai ba sun bari. Ina suke? Wa aina sahabatu, ina sahabbai irin sayyidina Abubakar bayan annabi ya koma ga Allah, aka wayi gari duk duniya duk inda kai ana magana khalifa manzo Allah sayyidina Abubakar. Duk da aka haifa sai a sa masa Abubakar. Ya samu wasu kabilu sun kai guda 12 duk sun yi ridda bayan annabi ya koma ga Allah, ya koma ya dawo da su musulunci. Aka yi ta labarin sa a duniya, kowa so yake je Madina ya kai ziyara gurin sayyidina Abubakar. Yau ina sayyidina Abubakar, ina yake? Bayan ya koma ga Allah, sayyidina Umar ya hau kujerar, ake ta labarin Amirul Mu'minina. Duk dan da aka yi ba sai a sa masa sayyidina Umarul Faruq, saboda an shimfida adalci tsawon shekara 12 ana ta shimfida adalci. Duk inda aka yi sayyidina Umar, duk inda ka shiga sayyidina Umar. Ina sayyidina Umar yake? Ina daular sayyidina Umar? Bayan ya koma ga Allah, sayyidina Usman ya kafa daula tsawon shekara 10 ko 12, shi sayyidina Umar shekara 10, shi kuma 12. Haka aka yi wannan daula. Duk wanda aka haifa sunansa Usman, duk wanda inda aka haifi yaro Usmanu, saboda an kafa daula Usmaniya. Kowa so yake zo Madina ya ɗebi albarka a gurin sayyidina Usman. Haka wannan daula aka neme ta aka rasa, sai ga sayyidina Ali shi ma ya zo ya karɓa tsawon shekara 5 ko makamancin haka, ya kafa daula a wannan duniya. Duk inda kai sai a tafi Kufa, an tafi gurinsa a jaddada mabaya a gurinsa. Duk da aka haifa a sa masa Aliyu, Haidar, haka za ka dinga jin sunayen a lokacin nan. Asad, duk sunansa ne a wannan lokacin. An kafa daula ta zauna, ba abin da ake sai bauta Allah a wannan lokaci. Suka ƙare. Aka zo sai na Muawiya da shi da ƴaƴansa Umayyawa suka shekara 100 suna abu daya. An gane, aka zo kan Abbasiyawa suka shekara 100 daula ce tana harkar Allah gaba daya. Duk inda kai Abbasiyawa. Wal auliya'u, ina waliyan Allah da aka yi a wannan duniya, irin su Imam Shafi'i, irin su Abu Hanifa, irin su Imam Malik, irin su Imam Ahmad dan Hanbal, ina suke? Ina su Bukhari waliyan Allah, ina su Muslim waliyan Allah, ina su Abu Dawud waliyan Allah, su Tirmidhi waliyan Allah, ina su Ibn Majah, ina su Nasa'i a wannan duniya? Duk waliyan Allah. Wa kulluhum, dukkanin wayannan annabawa da manzannin Allah da sahabbai da waliyai da makamantansu, saru ila rahmatillah, dukkaninsu sun koma zuwa ga rahama Allah. Allah bai kyale su ba, sun koma zuwa ga rahamarsa. An gane ko? Saboda haka bisa wannan ne zamu karanta wasu baituka game da mu ma mu dauki izina daga abin da ya wuce a baya. Wasu baituka ne na Abul Baqa'i Randi. Akwai alifin da lamun a nan gurin da ba a saka ba. Abul Baqa'i Randi wani babban mutum ne ya zo ƙasa Andalus, ya kalli garin gabashinsa da yammacinsa da ko'ina. Ya saba shigowa ya ɗauki ilimi a wannan gari, saboda bayan rushewar daula Umayyawa sai aka kafa daula Abbasiyawa. Bayan rushewar daula Abbasiyawa sai Andalus suka karɓa, Spain kenan. Sai ga musulunci a garin Spain ya zauna, sun tsaye da Alƙur'ani, sun tsaye da hadisi da maganganun magabata, ba ruwansu da duniya. In sun same ta ma sai su watsar da ita, kawai harka Allah ake a wannan gari. To wani zuwa da Abul Baqa'i Randi yayi, sai ta da shugabannin sun lalace. An taɓa naɗa sarakuna guda 4 a rana guda. An naɗa wani da safe, aka yi zanga-zanga ba a yi, suka yanka shi. Wajen azhar aka kafa wani, wajen la'asar suka yi zanga-zanga ba ma son sa, shi ma aka yanka shi. Wajen magariba aka naɗa wani, cikin dare suka yanka shi, kafin gari ya waye sabon shugaba aka naɗa a ƙasar Andalus. Saboda an kafa duniya a lokacin, suka kama aure-auren mata, duk wata balarabiya, duk wata baturiya sai a kawo su aura. Kayan marmari ake ta kawowa daga ko'ina. Suka shantake, suka aje Qur'ani, suka aje hadisi, suka aje Allah, suka aje manzansa. Kawai harkar duniya ake, da su da 'yan duniya ba bambanci.
kuma daula an kafa ta ne saboda ɗaga tutar kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Yanzu ya samu cewa wannan shugabannin turawa sun shigo sun kama manya-manyan malaman garin da suka aje Allah, an musu yankan rago, wannan kogin na garin Andalus an cika shi ko an kwarara masa jinin malamai a ciki. Sarakuna an kafa musu sarƙoƙi a hannayensu da ƙafafuwansu, ana kaɗa musu ƙararrawa a kasuwar bayi, an yi musu ƙwalkwabo, an sa musu kayan bayi wanda suka saba sa riguna na sarauta, kaya na alfarma da hular sarauta. Wannan lamari ya lalace gari gaba ɗaya, ana ta magana cewa sarki wane da safe da yamma yana kasuwar bayi, malam wane su alhaji wane duk an yanka su an zuba su a cikin kogi, jini sai kwarara yake a wannan gari. Gari ya cakuɗe lamari ya lalace, masu girma sun dawo ƙasƙantattu kuma an ɗaga daga su. Da ya kalli wannan gari ya faɗi, daula ta rushe, shine sai ya fitar da waƙa yake cewa bi kulli shay'in idza ma tamma nuqsan wala yughra bi tibil aishi insanu hiya al-umuru kama shahataha duwal man sarrahu zamanu sa'atu azman wa hadhihi ad-daru la tubqi ala ahadin wa la yadumu ala halin laha shan aina al-muluku zawi tijal min yamanin wa aina minhum akalilu wa tijanu wa aina ma shadahu shaddadu fi irami wa aina ma sasahu fil kursi sasanu wa aina ma hazahu qarunu min zahabin wa aina adu wa shaddadu wa qahdanu ata alal kulli amrun la maraddala hatta qabaw fa ka'anna al-qawma ma kanu. Haka dinga yin fitikan nan suna da yawa, yanko mana nayi mu dan yi su a takeice saboda mun taba yin su. Malai yake cewa li kulli shay'in, ga dukkan kowane abu idza ma tamma nuqsanu, in ya cika sai ya fara tawaya, sai ya fara komawa da baya yana tawaya. A kalli wata daren 14 idan ya cika ya kai 14 to 15 16 17 18 19 20 yanzu ma nawa ga wata, a kalle shi a sama za a ga sai raguwa yake yi, ba an kada ba za a ga ya kare. An gane ko shine abin da ya faru game da abin hawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk sanda aka zo aka yi tsere da abin hawan manzon Allah sai ya wuce abin tseren kowa, sabai su munna su kabbara, sai ga balaraban kawai ya zo da wani dan abin hawansa a rame, shi ma a rame aka zo aka yi tsere, sai ga abin hawan balaraban kauye ya tsere abin hawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga sabai sun tsinko bulalai a sama za su zane balaraban kauye don me jakinsa ko dokinsa ko raƙuminsa ya wuce na manzon Allah. Annabi ce ku dakata, so nawa raƙumin nawa ko jakin nawa ko dokin nawa idan aka yi tsere yake wucewa, lokacinsa ya ƙare. Yawwa ya ce ai da abin da ya sama to zai dawo ƙasa, sai kuma wani ya ɗauko. To shi da kullu shay'in za ma tamman kusanu, shine ba shi yake cewa ko mun nisan jifa ƙasa zai yi. To duk wanda ya gama zuwa can sama, kowane abu ne, idan gida ne ya kai ƙololuwa a kyau da daraja da tsada da kuma jimawa, to kuma sai yi ƙasa. Idan wani kamfani ne ya kai wani adadin shekaru, ya kai ya shahara kuma sai yi ƙasa. Idan mota ce aka yi zamaninta, aka yi yayinta, ta yi tsada, ta yi kuɗi, ‘yan birni suka siye ta, aka hauta ko ina, in ta gama sai ta yi ƙasa. Idan wata waya ce aka yi yayinta, sai a nemi ta kuma a rasa, lokacinta ya ƙare. Idan wata makaranta ce ake yayinta, yanzu kuma an gama yayinta. Idan gurin cin abinci ne aka yayinsa, yanzu an gama yayin gurin cin abincin. Idan wani biredi ake ci a wani guri mai daɗi, yanzu zamaninsa ya wuce. An gane ko muna yara akwai wani biredi ana ce mai Saba a Kaduna, in muka je sai mu taho da shi Tsaraba. Yanzu ba kowa ya san Saba ba, tun an yi zamaninsa an gama. An gane ko in na je Abuja akwai wani gwa a ce mai Silverbet, nan ne gun da muke dan shiga mu dan buɗe idanuwa. Yanzu an yi gware da yawa ba nan bane. An gane ko to kaga haka take rayuwa, da kullu shay'in idza ma tamma. Duk abin da ya cika, dan adam ya shekara 40 me zai fara yi? Sai ya fara raguwa.
idan wata mai kyau ta yi kyau a duniya ta yi kyau sai kuma ta fara sauka. Idan mai ƙarfi ya ƙarfi sai ya fara sauka. in ana dambe yanzu ba shi bane, an gama da shi. Idan kokawa ake yanzu ba shi bane, an gama da shi. Yawwa, idan mai ilimi ne ma ya shahara ya yi suna aka san shi sai kuma ya fara yi ƙasa. Idan wata midiya ce ta ɗaga ka ana ta jin daɗin manganinka da labaranka sai a ga baka da tama Allah cikin sai ke ce mana akwai ta Maryam Baba Yaro da take labarai a gidan BBC a wancan lokacin suna sha'awar labaranta. Yace yanzu ina take, wa ya santa ma, an gane ku. To duk abin da ka gani kai mai wannan lissafin bi kulli shay'in idza ma tamma kusanu, duk abin da ya cika daular Amerika kila lokacin ta yayi, ta yi shahara ta shahara to akwai yau kuma ta rushe. Kullu shay'in idza ma tamma kusanu wala yugarra bi ibil aishi insanu dan adam fala yugarra, kada ya rudu bi ibil aishi da dadin rayuwa, kada ka rudu da dadin rayuwa. Allah ya baka gida lafiyayyen gida, mota lafiyayya, ya baka mata da 'ya'ya, an baka ga lafiya ga jin daɗi, kada ka rudu in ji malam. Hiyar umuru, haka lamura suke kama shahata haduwarin, kamar da dauloli sun shaida haka. Daula da kanta ta shaida irin wannan abin da muka faɗa, sun cika sun tawaya sun tumbatsa, an neme su an rasa, an gane ku. Dauloli sun shaida da kansu, an kafa daula. Ka duba ka kalli Najeriya da Saddauna da Tafawa Balewa su ake magana a Najeriya, an gane ku, su da Najeriya kawai, Saddauna Tafawa Balewa. Aka ce ai Shagari da shi da ministocinsa da gwamnoninsa su ne Najeriya. Ina Shagari, ina ministocin Shagari da gwamnoninsa. Aka ce Buhari da gwamnoninsa, an gane ku, da makarrabansa ina suke, sun tafi, an gane ku. Aka ce Murtala Ramat ko an yi zamaninsa shi ma, Murtala Ramat da shi da gwamnoninsa da jama'arsa ina suke, sun tafi, an gane ku. Aka yi Abacha, ina magana wanda suka mutu ba masu ran ba. Aka yi Abacha da shi da gwamnoninsa da ministocinsa da suke. Aka ce mata zarce, aka ce maka Abacha a wannan Najeriya kowa tsaronsa yake ji. Takunkumi ya ka saka masa manyan arna Amurka wannan, an gane ku, suka sa masa takunkumi na gaya maka. Za a bugo masa wa yana cewa no, ba zai ba wallahi, an gane ku. Su birkilin suna bugo masa ya, yana cewa no, ba za a yi ba wallahi. Ina yake yanzu, sun tafi, an gane. Ina yana duwa yake da mutanensa, sun tafi, an gane ku. To wannan shine dauloli sun shaida wannan, an kafa daula, ina daula take yanzu. Yanzu ka ɗauki masarauta a ko'ina za a kafa daula babu kamata. Yanzu ka ɗauki Kano, zamanin sarki Abdullahi Bayero ya tumbatsa a Kano, babban sarki ne da ake ji da shi, da hakimansa, duk inda ya yi magana jinta aiki. Ina hakimansa, ina yake bayan. Sarki Inuwa ya zo ya hau wannan kujera, ina mutanensa. Sarki Sunusi na ɗaya ya kafa daula a wannan garin namu na Kano, da hakimansa, da gatansa, da fadar da aka kafa a wannan lokacin, na take yanzu. Aka zo aka yi sarki Ado Baro, wanda yake mai kwarjini a wannan garin a wannan lokaci. Aka ba shi hakimai masu kwarjini irin su ɗan kabo mai jirgin sama. Ko mai aka zo da shi fada sun fi ƙarfinsa, za su irin su Wamban Kano da Ladiman Kano da Hashim, an gane ku, irin su ɗan sarari a wannan fada ta Kano a lokacin. Sarkin Bai duk suna fada sarkin Kano a Baro a lokacin. In suka yi magana duk inda suka ce ka je za a yi maka, an gane ku. An kafa daula a wannan masarauta ta Kano, ina suke yanzu. Cisa Waziri su ne malaman a lokacin, su Kuliya su ne limamin Kano a lokacin, an gane ko. Su Gidado su ne wazirin Kano, su ɗan Cakare kuwa ba a cewa komai a fadar Kano a lokacin. Nasir Muhammad Nasir ina suke, wai ba a yi shi bane. Allahu akbar. Hiyar umuru, haka lamura suke.
a zo a tafi kama shahata haduwal, kamar da kowace daula ta da wannan, an kafa gwamnati, an kafa daula, amma an tafi. An gane ko man sarrafu zamanin sa'atu a zamanu, duk wanda lokaci ɗaya ya faranta masa rai sai lokuta da yawa sun bakanta masa rai wallahi. An gane ko yawwa, za ka yi minna, za ka yi farin ciki na awa ɗaya, za ka yi baƙin ciki da damuwa ta awa 23. An gane ko ka lissafa farin cikin da ka samu a rayuwar duniya gaba ɗayansu. Ko da aka haife ka shigo kana ihu a duniya, ka shigo aka yanke ma cibiya, wannan ma ai damuwa ce, suka yanke cibiyar ka girma, aka yi ma kaciya, duk wannan bakin ciki ne. Kai ciwon haƙori, kullum babu ku tana layin asibiti. An gane kai kyanda, kai so bi kana kyandan ma ta warke ta kuma dawo, an tsallar ihu an ɗauka ma ka mutu a shekara. An gane ku ɗan mai ganye kullum ya baki ana ta abin nan, cikin kayi kirtsizi lokacin da kuna ƙarami a tawon asibiti da duk ba a yi wannan ba. A gani yanzu ka rage za ka aure, auren nan matsalolin da suke cikinsa Allah ya yi da su, duk wanda ya naga sai ka daga jin haushinsa. An gane ku kafin a kai da kawo maka amaryar bakin ciki na kai ba, mallakar gidan, mallakar kayan lefe da za a kai musu, sadakin da za a biya. An gane ku taron da za a yi na jama'a sallamu kowa, duk kafin a kai ga an kawo amarya, wani damuwa ce baka samu ba. Man sarrafu zamanin sa'atu a zamanu, in an samu farin ciki daya akwai bakin ciki a jikin farin cikin da yawa. Tana zuwa gidanka wata 2 ta fara kuma laulayi, kun fara yawa asibiti, shikenan fa hau tsawon watanni 9 ana cikin zuwa gun masu kemis. A haifi yaro, ana haifarsa magana ragon suna, yanzu musu da masu haihu ba, yanka saki, yankan nan kuma daga 250 ya fara. 250 ya fara. Rago ma shi ma wanda ya amsa sunansa daga 250 ya fara. Gidan haya da mafi arha shi ne ya fara da 250 shi ma. 500 ko shi ne bai arha ma to kaji. A zo ga kuma an zo wannan gidan duniya din la tubqi ala ahadin, ba da wama a bisa wani a ce shi ne yake mallake da wannan duniya din. A tafi a bashi, a zo a tafi ko ya shiga tafiya zai wallahi. Ba wanda ya sai duniya a ce shi yake tafiya ta tsawon shekara 1000, ai shekara 1000 an yi salafuna da yawa duk sun shuɗe. Wallahi dubu ala halin la hashanu, shi shanu da kima na damuwa ko da kida ma'ana bacin rai ko kuma kunci, ina shani aka masu aibata haka su ne masu yankakken baya. Wala jiri mana kun shana'anu, kada damuwarka ko bakantawa da wasu ke maka ko yi maka da su ka yi musu adalci. Amma akwai shani da ma'anar shanu kuma yanayi. Wala ya dumu ala halin ha shanu, wani yanayi ba da an gane ko shi ne ai waƙawar shawa'ibi shayyab, abin da yake kawo furfura a kai shi ne matsalar duniya, rigimin duniya. An gane ko shiga cikin sabgar duniya ta siyasa da al'amuranta na neman kuɗi da al'amuranta na talaucin rayuwa da caccanjawar yanayi. An gane ko karewar naira, kuɗaɗe ma ɗan kaɗan su sai maka abu da yawa a da, yanzu kuma kuɗi da yawa ya sai maka abu ɗan kaɗan yana da ba. An gane ko duk da ba jin da wahala tana kawo ta, haka suke ta da abubuwan dai. Kawai idan lamari ya yi lamari aka baka alƙalanci ya ka sha mamaki, ka zama shugaban 'yan siyasar ungoku za ka sha mamaki. An gane ku ba ma da ku za ka je ka bincike za ka sha mamaki. To da mutum a bidon idan yau wani yana da to ko kuma da insha Allah wata ta ayyamu
dahu da bainan nas malai shi ainal muluku ina sarakunan duniya zawut tija masu hular sarauta ina suke dan Allah sarakunan da aka yi a baya baka saka sa sabon dinki ba sai ka fara kai musu sun sa kamar wata ɗaya bisa na sai a dawo ma da kayan ba mai sa sabon dinki sai sarki ya gama sakawa idan ka aure mace kyakkyawa sai ta wata 7 a gidan sarki za a ɗauko a kawo gidanka ana kawo amarya za ka zo ga sarki an kawo amarya to za a zo a kawo ta gabansa ta wuce fada wata 7 an gane ku sai a dawo ma da ita daga baya ta rage wa har dawo kwana 7 an gane ku sarakunan da kenan idan shanun da suka fada shanun sarki ba za ka tambaya ba wallahi sun bi kawai shikenan idan gonarka ta yi kyau amfanin gonarka za a tura fadawa su ebo idan da an gama kaka sarki tura zai kai a ebo masa abincin shekara a gidansa dama ga matan sun kai guda 70 ƴaƴa ga su nan ga bayi sai a dinga zuwa gonar talakawa ana ta ebo abinci sai an gama cika rumbun sarki sannan a ba ƴan gari dama su je su eba abin da suka rage a gona idan ka wuce ta kofar gidan sarki jakinka ya kuka sai an sa ma haraji sai ka rike bakinsa an wuce lafiya sarakunan dakir an gane ko sarakunan dakir da kai da ƴaƴanka da gonarka sai ka musu haraji ina suke wannan sarakunan ainal muluku ina sarakuna irin wannan zawut tijan masu hular sarauta min Yaman an yi su a ƙasar Yaman azzaluman sarakuna ina suke wa aina minhum akalilun ina sarakuna akalilun masu saka asake riguna asaka ina suke shine akalil an ci bakinta anan an ci bakinta anan an ci a can alkabba ce yau kai daban gobe daban ina suke an gane go wasu ci akalil kuma masu mara shugabanni masu mara an gane go wattijanu da kuma hular sarauta an suka sa maka ko suka yi maka mara duk inda ka je aka ce ai su ne suka turo ka an gama ina suke su jana hashin in suka tura ka guri an gama kan a ba wani aiki in aka ce babu in mun ci da kara a samu guri zan kira tuwa muke to a ba shi aiki an gama ina suke yanzu ina wannan sarakunan masu sa dole su karya wanda suka ga dama a ɗora wanda aka ga dama ina suke su kwace matarka su kwace 'ya'yanka ina suke su kwace abin da ka tara ina suke wa aina ma shadahu shaddadu fi irami ina ginin da shaddadu ya a garin iram wasu ce iramu shine gari ne aka gina shi aka yi mai lambobi kowane gida da lambarsa kowane layi ma akwai lambarsa tun a zamanin da an samu wannan ci gaban layi akwai lamba gidan ma akwai lamba shi kuma idan ka je cikin garin gidansa ya kuna kowa girman bene ne wani kan wani wannan ginin zuwa yake a kalle shi a biya kuɗi an gane ko yanzu ginin ina yake ba mu san shi ba in banda muna kafi yanzu belaye da yawa an yi zamanin su an gama akwai wani gini na alasawa a ɓoƙi idan sarki ya zo wucewa hawan sarki ƙalƙalin kwanan yana kashe mai idanuwa fada sun ta rigima da alasan a lokacin nan an yi wani gini mai ƙalƙali yana damun sarki a idanuwansa yanzu ka zai gidan na fita gun ya fi sau nawa kwanan ma dare gari wallahi fentin ma dare gari saboda zamanin sa ya wuce an gina gidan ku a da sai zuwa ki ana kalla saboda ya kai yanzu ba shi ake kalla bane an gane ko shine ce maka aina ma shahadahu shaddadu fi iram wannan iram sune mutanen da Allah yake magana kan su an gane ko irama zatul imad allati lan yuqlaq mislaha fil bilad Allah ce iramawa ga girma ga ƙarfi ban halicci irinsu a duniya ba haka Allah yake baka labar ban yi irinsu a duniya ba da su da abin da suka gina ina yake babu wa aina ma sasahu filifinsu sasanu ɗan siyasa ne babba a ƙasar Furs shine garin yan shi'a din nan Paris Salman al-Farisi inda ake wani rigimar da Trump da ya suna garin Iran shine garin nan ake magana akwai wani sasanu babban ɗan siyasa ne a lokacin duk in ya ce a zaɓuwa ne shi ake zaɓa kamar ka ce Aminu Kano a Kano a wancan lokacin ku zaɓuwa ne shi za a zaɓa kamar Abubakar Rimi a wancan lokacin ku zaɓuwa ne shi za a zaɓa a da ya Kano ba yake zuwa zaɓa da kuma da bishi aji
teku shi ne wa aina ma sasahu fil kursi sasanu ina sasanu dan siyasa in yace na ƙara masa tsawona na zaɓe shi saboda yayi mun zai kawo garin zai kawo kujera ina yake yanzu an bayyana kuwa in suka ce wani da cire shi muna tare da kai ya kawo ina yake yanzu shine wa aina ma sasahu fil kursi sasanu ina siyasar da sasani yayi a ƙasar Farisa ina yake ina siyasar babu yanzu ba a labarinsa a garin Yashiya din yanzu wannan suke magana kamar yi suke magana yanzu kafin kamar yi suna magana ayatul lahi yanzu kuma wasu yara ne suke rike da garin yanzu ko su mutu ta bayar da wane ne mutu ta bayar su ne a garin yanzu ba a labarin sasani yanzu a garin da sasani ake labarin da garin kuma kafin ma ayatul lahi garin ana magana wani in shago Ahmad Sha shi ne shugaban da ya zauna kuma su suke tsaye da ɗan takara yana ci duk ba a labarin wannan sasanin ba an gane ku wa aina ma hazahu qarun min zalim ina abin da qarun ya tara na zinare ina yake Allah yake ba mu labari inna qaruna kana min qaumi Musa wa bagali wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatahu da tanu'u bil usbati ulul quwa iz qala lahu qawmu la tafara Allah ce inna qaruna lalle qaruna inji Allah yake baka labari wai kafa ba maka labarin kana min qaumi Musa yana cikin mutanen annabin Allah annabi Musa fa baga alaihi sai ya dinga zalunta su da kudi a hannunsa ba maimakon su amfana da kudin da Allah ya ba dan qaruna sai ya zama to yana zalunta ƴan uwansa kaga matsalar kenan kun zabi dan takara maimakon yi ku amfana kuma yanzu ya bi ku da bitar kulli an gane ko shine fa baga alai Allah ce wa atainahu mun bashi mai kunuzi daga taska arziki ma inna mafatahu Allah ce lalle mu kullayen da ake zuwa a bude a gazinaran sa la tanu bil usba sai ka nemo masu karfi mutum 10 a wata fasara mutum 30 wasu fasara usba 40 ake ne sai ka nemo mutum 40 sune inda kon mu kullayen da ake bude inda yake aje gulagulansa haka kenan idan ɗan dakon mukullaye sun kai su 40 to kuma ɗakin gwalagwalan ya kai kwana shi ma 40 ne wannan buhu ne ake cike shi da ɗan mukullaye a ɗora wa ƙarfi je ka wuce mana da su Allah yake baka labari da haka har yanzu ba mai kuɗi a duniya irin ɗan ƙaruna in an yi kuma a bamu labari saboda su na yanzu takardu ne a hannunsu da lambobi shi kuma ɗan ƙaruna ainihin kuɗi ne a hannunsa zinare ce a hannunsa wa aina ma hazahu qaruna bi zabin to wadan Allah dukiyar dan qaruna ina zamu je mu ganta shi ma dan qaruna ina zamu je mu gan shi inji malam kaga sabana bihi wa bidaril ar Allah ce mun sa kasa ta bude ya afka an gane ko gidajen ma sun afka shine ake ta haƙiƙa ake dan samu wasu a cikin rami a ce ai an haƙo zinari a can an haƙo waye a can ai irin kuɗin sa ne dan qaruna irin kudaden sa ne nan Zamfara ba muna da irin wannan kudin na dan karuna sai ya musu ake an a Zamfara ma akwai san Zamfara sai ba ai har Zamfara nan Niger ma ga wajen Isa yake ko dan Isa nan ma akwai inda ake ebo gwalagwalan an gane ko wa aina adun Allah ya ce maka malai ce maka ina adawa wa aina adun Allah ya ce fa amma adun fastakbaru fil ardi bighayri haqqin wa qalu man ashaddu minna quwwa haka sai Allah ce su adawa inji Allah sun mana girman kai fa ba da wani haƙƙi ba suka ce wa yafi mu ƙarfi man ashaddu minna quwwa awalan yaro anna Allah lazi khalaqahu ko ashaddu minhu Allah ce ba su gani ba ni da na yi su na fi su ƙarfi bisa wannan ayar malamai suka ce Allah bai wa'inda suka fi su ƙarfi ba kisa ya ce ba su gana na fi su ƙarfi ba kun gana so kuwa Allah bai wanda suka fi da ƙarfi ba domin da ya tashi magana sai ce ba a ga cewa mu dinnan mun fi su ƙarfi ba kawai dai wa kanu bi atina jabin kawai suna musu da ayoyi ne kawai sai muka aika musu da iska ta yi fata-fata da an gane ku su kuma samudawa amma samudu fa dai na ku sahabul amala guda su kuma samudawa mu mun gaya musu mun nuna musu gaskiya da shari'a suka makance suka dauki ƙarya muka yi musu tsawa suka halaka wa aina adun ina adawatu masu jin cewa sun fi Allah ƙarfi ma
ina suke yanzu. Wa shaddadu, ina shaddadu wanda ya aljanna duniya ya ce a je duniya a nemo masa duk mata guda 1000 a ware mai kwaya 100 a cikinsu, a duk kwaya 100 a ware masa mata 10 da suka fi kyau, a guda 10 a fitar mai da saurayi kyau a cikin guda 10 a dauko guda 1 sai a jefa ta a wannan aljanna. A urdun aka yi ta, aljanna ce aka yi ta katotuwa, an ce littafi ya dinga karanta na attaura da su injila ya gano lissafin aljanna da ƙofofi masu kafin ka taba sun bude, kafin ka taba sun kulle, da ruwa da ƙofofi kana kallon na waje yana kallon ka, ga ƙoramar nono, ga ta giya, ga ta zuma, duk yayin ta a wannan aljanna shaddadu. An zuba mata, an zuba wudanin mukallabuna, ɗan yara, ƴaƴan mutane, duk ya zuba sa ci. Aya faɗa kai mai kyau da shi wallahi sai ka ba da shi wallahi. Idan aka zo neman mace mai kyau ba wai ƴaƴan mata ba, da mata aure da yadda aka haifa duk ita ake duba, duk an zuba su a aljanna. An zuba komai da komai, ina yake. Ya zo shiga aka ce to yi kalmar shahada, yi imani ka shiga. Ya ce ina, ai ina dai yi imanin na je kiyama me za a sa na cikin aljanna to na yi ta anan. Ba na bukata. Ta wata yaushe ne aka yi masa tsawa da shi da aljanna aka neme shi aka rasa. Amma na ji wani sufi yana cewa ita aljannar shi dai an halakar da shi amma Allah sai ya karɓe ta. Duk sufin da ya shahara yakan dan shiga kwana 2 a cikin fito. Ta nan tana yi a gari yanzu. Idan sufi ya shahara zai je dan kwana 2 a cikin fito. To sai ba ko an samu wani sufi a nan ya taba shiga ba mu labari ya abin ya kaya. A gane ko? Wa aina adu wa shaddad wa qahdanu shi kuma qadahanu wa qahdanu shi qahdanu asalin kalmar shi tsabagen sa mutane a masifa in ya so ai fari aljihunan ku suwa babu kuɗi daga fari ne kalmar an gane qahdu fari kenan in ya so gari ya zama ba kuɗi gaba da duk sai ya kwashi da mutane gaba da zai shela ne ya ce kowa ya kawo abin da yake aji neman da kana shekara guda a kawo a aji a fada kaje ka sabon nema duk wanda ya tafi neman kuɗi ya je Dubai ya dawo to zai safi ya sarki na can ka samu wanda ya je Lagos ya dawo wanda ya je Dubai wanda ya je Libya wanda ya je Algeria duk sai an saka gidan sarki ya masa bayani yawa sai ya san maka ka zo ka salama gidanka in ka gama noma tsaf sai a kawo amfanin gona a kai kasuwa a sayar sai ya san maka ina ka ne yanzu don ubansa an gane ko matsiyaci ai ya sa mutane a cikin matsala ku je ku nemo kuɗin ku ya ɓace muku ai ba da mutunci wannan wallahi duk a cikin sabon wanda ya bana rage mutunci ba wallahi an gane ko ka gama neman ka ba wai zai karbe gaba da ba da mutunci wallahi an gane wata kabila ce da ya kwace garuruwa bayan kuɗin mutane ma har garuruwa ke kwacewa ka fara gini sai kwace gidanka shi ne ya saka a cikin fari na ka hada ne gidi baya nan wallahi ya tafi ina abin da ya kwace din an gane ko malo ya ce ata alal kulli amru ya zo akan dukkan wanda muka baku labari wani lamari la maradda lahu da ba za su iya mai da abin da ya zo musu ba shine mutuwa ta zo musu an gane ko an bin yi magana ina masarautar Kano sarkin Kano a Dobaro ina hakimansa ina gwamnatin da ya zamani da su an gane ko ina malaman fada an gane ko ina yan zaman fada sarkin Kano a Dobaro ata alal kulli amrin lamari ya zo musu la marada lahu ba za ka iya jiyo da wannan lamarin ba hatta kadan har sun kare gaba ɗayan su duk wanda muka faɗa daula bayan daula duk ta kare da daular da masu daular duk sun kare gaba ɗaya faka annal qawma ma kanu kai ka ce wayannan mutane da muke baka labarin su a yanzu kai ka ce ba su kasance ba shi wannan abul balqa'i randi ya kalli Andalus ta tarwatse za a yi sabon zubi Allah zai sabon zubi shine yake wannan baituka mu ma yanzu Najeriya za a yi sabon zubi a Najeriya an gane ko za a yi sababbin shugabannin ƙasa za a yi sababbin gwamnoni ba haka bane sanatoci yan majalisu haka za a yi sannan kuma akwai gurbin da za a ciki a Kano saboda a rasa manya a Kano da yawa kaga su da ta'amal sun tafi za a mai da ta'amal Bashir Tofa ya tafi za a mai da Bashir Tofa Sani ɗan Dangote ya tafi za a mai da shi an gane ko Aminu Dogo ya tafi za a mai da shi an gane ko Sani Daura Bahari Daura Sani Daura za a mai da shi shi ma Bahari shugaban kasa za a mai da shi
saboda haka talakawa ma sun mutu su ma za a mai da su wallahi kowa ya dage addu'a ya ga wace kudi Allah zai bashi an gane ko amin da wanda za a mayar ina jin ko a nan magana yake ba sani ba yau ba sai a dage kuma talakan da yake gadi ma ana haka shi ma ya rasu ba a sani ba ko ana za a mai da gurbin sa ba nan bane ko an ce lokaci ana za mu kwana kuskuren Allah ka tayi mana gobe za mu shiga cikin karatu kai tsaye insha Allah wassalamu alaikum